Hadi mai damara bula da Usman Hassan Tilaberi mai damara ja ko kowa ce ba wata kimmaci brother ke mata da marfa dan ko zubin ci tsakanin yan kasa wanda yayi bo Hassan Gaida yanzu dai nazari take yi ga hannuwa take Usman Hassan kan su jalan jami'e wata kai ga wani kamu na zo a gani ba mara di Tilaberi da Usman Hassan jami'e Lana bazu majiza Oh, ama da na ka kele sola kan da kare. Ani mano da sai. Hadi ne da shaiwa da kai na just koralo ne president da shi. An ba shawara an yi fasaya shi. So, an ce kuka da rashe. Da ko kun na sifuro da kalara da gabi yake. Oh, kike riga mara. Wannan kanka hadi. Duk da shi da wannan kokowa. Shawara ce aka ba ta da shugaban kasa wannan ni babban bashir bara disto dari shugaban kungiyar milakar ko kuce da ni marabi ni da komandan sabu kace ta ba to ya ci takobi da ma dan garadi mai shi kowane an ba shi dan dan faradi guda biyu ne ko kowane wannan kyauta ce ta urgi da shugaban Haji Hadi zuba zo. Dan nan ba lashi ide. Wannan kamar ko gargajiya karo da mai da ake yi nan ba mai. Da gata na cikin nan da lissahi da ke tsakanin Aibo Hassan da Faradi. Har ya zuba da sabon da zuwa gida. Biye na Tilaberi. Wallahi. Premier da Aibo ma. Da ke tsakanin Karan da Siam Shaw Ali Sabr National. Ya wasa. Ka. Torajina. To. Oh, ta kama tsakanin Aibo Hassan. Ah! Aibo! Aibo Hassan da Usman Hassan. Ake kinga furan Usman fa. Na Tilaberi. Ga ta nan ta saki kama. Aibo ne ya nemi shiga da farko amma Usman ya ce a'a. Aka dan sha baya. A yanzu da cikin nazari take. Ta! Antuka! Gatu moya! Ah! I want to be happy.